Yawwa, da ku nake masu maganganu ƙananan maganganu kuna cewa a rufe TikTok, ba za a rufe TikTok ba. Ba ma goyon bayan rufe TikTok. Ku za ku gyara ƴaƴanku ba, wani zai gyara muku ƴaƴanku ba. Aikin banza. Tirkashi, wata 'yan rawa a masana'antar Kannywood ta fito ta cicciki malaman da suka buƙaci a rufe manhajar TikTok da bakaken maganganu na AB albarka. Kamar yadda kuka sani a cikin satin nan matasa da manyan malama suka ji hankali game da illar TikTok, inda a ciki har aka buƙaci a rufe manhajar duba da yacce mata suka tasiranta da shi da kuma yacce yake bada gudunmawa wajen lalata tarbiyya. Hakan ce ta sa malamai suka fito suka yi ta tofa albarkacin bakin su game da illar da zai bamu nan gaba. Daga cikin matasa an samu wani matashi da ya fito ya dogon sharhi da fashin baki game da wannan illar manhajar, inda a ciki ya Shek Isa Alifantami ya sa baki a rufe wannan manhajar, inda a ciki ya bada misali da manyan kasashe kamar su China da India da sauransu da suka rufe wannan manhajar duba da irin gudunmawar da yake basu wajen lalata asalinsu da tarbiyyarsu. To sai dai kuma a yau mun ci karo da bidiyon wata yarinya mai suna Maryam Keke, inda ta karyata malaman da suke cewa TikTok yana bata tarbiyya, inda a cikin kalamanta ta bada misali da cewa TikTok da yawa ya gyara zamantakewar aure. Maryam Keke kwararriya ce wacce ta yi ƙaurin suna a harkar rawa da waka a masana'antar Kannywood, kamar waƙar irin su Umar M Sharif da Auta MG da Hamisu Breka da Garzali Miko da sauransu. Budurwar da ya bata tsaya iyanan ba ta ci gaba da gaya wa malaman bakaken maganganu na AB albarka, inda ta bada misali da cewa da yawa daga cikin mata TikTok ne ya zamanantar da su ya wayar da su. Ta ci gaba da cewa da yawa daga cikin mata banda TikTok da na auren su ya mutu. Yanzu za mu samu ku cikakken bidiyon ku kalla, amma kafin nan muna so ku danna following din wannan page din. Idan kuma kun riga da kun yi following, muna so ku danna like din wannan bidiyon. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a ƙarshen wannan bidiyon. Mun gode da kasancewa da mu da kukai. Yawwa, da ku nake masu maganganu ƙananan maganganu kuna cewa a rufe TikTok, ba za a rufe TikTok ba. Kuna cewa TikTok yana ɓata ma mai ƴaƴanku tarbiyya. TikTok baya ɓata kowane ɗa tarbiyya. Dama duk inda kaga yana yin abu dama a haka yake. Irin tarbiyyar da aka bashi kenan, babu yanda za a yi wani social media ya ɓata ma wani tarbiyya. Yawwa, sannan ko ba dan TikTok ba, wallahi da mata da yawa da ƙauyancinsu za su mutu. Wallahi TikTok ya gyara mata da yawa, ya kuma gyara mata da yawa aure, dan wayansu ba san ma me ya su yi mazajen su, ba su iya komai ba sai dan zuwan TikTok. Ba ma goyon bayan rufe TikTok. In baka san yarka ta yi TikTok ko matarka ka kwace wayan mana. Kai ba za ka iya faɗa mata ta ji ba, sai wani ne zai faɗa mata ta ji, wani ne zai zo ya gyara maka ƴa. Ba ma goyon bayan rufe TikTok. Ku za ku gyara ƴaƴanku ba, wani zai gyara muku ƴaƴanku ba. Aikin banza.